Arewa Plus. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cincirin da malamai na sunna sun je sun buga sammaci zuwa ga Hamisu Breaker domin cin ya aka yi hakan ta faru, shin sun kama musu Breaker ko kuma za su iya kama shi? Ku biyo mu nan da ba da dadewa ba. Arewa Plus, idan har yau ka fara shiga gidan TV nan namu mai albarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun dora. Idan kuma dama can kai ma abocin shiga gidan TV nan namu ne, sai ka danna mana like, sannan ka yi mana share, sannan ka yi mana comment domin mu ji menene ra'ayinka a dangane da wannan bidiyon namu. To masu sauraro, a social media labari yana ta yaduwa cewa cincirin da malaman sunna sun yi raddi ga Hamisu Breaker. Sai dai ba haka abin yake ba. Malaman sunna sun zauna sun faɗa, sun yaba Hamisu Breaker, sun ce kawai abin da suke so ya ɗan kwatanta abin da ya ringa yin waƙoƙi wanda su ringa jan hankalin masu saurare, waɗanda suka fanɗare suke wasu abubuwan su ringa yi, sannan kuma koyaya ne ya rage kiɗan cikin waƙarsa. Shine haƙiƙanin abin da malaman sunna suka ce. Sai dai kuma wasu daga cikin youtubers sun zo suna ta sanarwa, sun ce malaman sunna sun zo suna raddi zuwa ga Hamisu Breaker. Ina da tabbacin yanzu masu sauraro sun fita daga cikin rudanin da masu channel suka sa ku, ko in ce masu gidan TV. Ku danna mana subscribe domin tabbatar da cewa ko da yaushe an cire ku daga cikin rudani. Mun gode.